Yar gidan ya ce wato kin zo ki ci banza ko? To banza ba ta samu ba sai a taya a ta gida. An gaya miki a banza na samu dukiyata da za ki dinga min wasa da dukiya? Aikin banza ma malam. Khadija? Rayuwar gidan masu kudin kenan? Khadija, ki yi haƙuri, rayuwar nan a hankali ake baki. Ina nema, wataran kuma zan samu Allah ya. Dala daga ta malam. Wai kai baka jin magana ne? Me yasa baka da zuciya ne? Sai bibiyar rayuwa ta kake yi kamar kare, dole ne a ce ba na son ka. Ji ba fa me zan yi da talaka kamar ka? Kalle ni da kyau daga sama har ƙasa. Ni zubin masu kuɗi. Ka fahimta? Kuma ina so in gaya maka daga yau sai idan ka ƙara zuwa kofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta min kai. Ka fahimta? Ha.